Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin sabon shirin mu na Hantsi Leka Gidan Kowa. Shiri ne na hadin gwiwa a tsakanin Almizan TV da kuma gidan talabijin na Alwilaya. A cikin wannan shirin zamu rinka kawo muku abubuwa na fadakarwa da ilmantarwa da kuma nishadantarwa. Ku kasance tare da mu don ku ji abin da muke dauke da shi a wannan makon. To madalla zamu bude labulan shirin namu ne da shirin a gyara kayanka. Shi wannan shiri na gyara kayanka zai rinka tabo abubuwa ne daban-daban wanda zai rinka fadakar da al'umma akan wadansu abubuwa da suke ci musu tuwo a ƙwarya. A wannan makon zamu bi Musa Muhammad Awwal ne da Zinat Abubakar su yi mana nazari akan matsalolin da mutane suke fuskanta a bangaren hawa a keken nafe ko kuma a daidaita sahu. Da yawan lokaci ana samun ɓatagari suna amfani da kekunan a daidaita sahu domin cutar da jama'a ta hanyar kwace musu wayoyi wani lokacin ma har ana rasa rayuka. To bari mu bi su dai mu ji me suke tafa da shi domin mu san yanda za mu yi mu tsira daga wannan matsala da take damunmu. Kasancewar kekin napep ko a daidaita sahu ya zama wata muhimmiyar hanyar zirga-zirga ko kuma sufuri a tsakanin unguwanni a Najeriya. Jama'a na kuka da yadda ɓata gari ke amfani da shi wajen cutar da su. Ni Zina Tsabarkar na gano mana hanyoyin da za mu kauce wa matsalar. Ɓarayi da masu kwacen waya kan yi fasaje a matsayin direbobin a daidaita sahu. Mutane da dama sun fuskaci matsaloli sakamakon kokarin kwace musu waya ko kuɗi idan ya zo da ƙarar kwana har da kisa ko jin rauni. Sautari sukan samu dama aiwatar da mugun nufinsu ne ga jama'a da sassafe ko da daddare. Ƙungiyoyin masu kekin napep sun sha nisanta kansu da masu aikata irin wannan mummunar ɗabi'a. Suna shawartar masu hawa baburan a daidaita sahu su guji shiga wanda ba shi da namba. Lura da yanayin direban da fasinjojin da ke ciki. Ita ma wata hanyar rigakafin fadawa tarkon miyagu. Sautare akan samu haɗin baki tsakaninsu. Mai shiga kekin napep ya lura kar ya zo zai shiga na ciki ya fito a sashi a tsakiya ko kuma suna tafiya su tsaya su ɗauki wani a sashi a ciki. Ɗaukar hoton kekin napep ɗin da zaka hau da kuma aika shi ga iyali ko ƴan uwa shi ma wani mataki ne na rigakafin abin da zai biyo baya. Hakan zai baiwa jami'an tsaro bakin zaren bin diddigin abin da zai biyo baya. Masana sun baiwa masu shiga kekin napep shawarar kaucewa fito da duk wani abin da zai ja hankalin miyagu kamar waya da jakar kuɗi da tsarkoki masu tsada na mata. Ko kuma kiran waya da ɗaukar waya da tattauna wasu muhimman abubuwan da suka shafi aiki ko kasuwanci. Wata matsalar da mutane da ke shiga a daidaita sahu musamman da daddare ita ce ana cikin tafiya sai wani fasinja ya ce a bi ta wata hanyar daban ba wadda ake tafiya a kai ba. Kar ka yarda ka shiga duk wata hayaniyar da za ta haɗa ka da wani a ciki ko wajen kekin napep. Hakan zai taimaka maka wajen kare kanka daga faɗawa tarkon ɓata gari. Haka zalika mallaka ko amfani da lambobin wayan karshe kwana da jami'an tsaro suke rabawa suna taimakawa wajen kare kai daga miyagu a lokacin da zaka hau kekin napep. Kar ka yi shiru idan ka ga ana kokarin zaluntar ka. To jama'a barkamu da warhaka. Kamar yadda dai aka sani ita harkar zirga-zirga tana da hanyoyi da dama waɗanda akwai babura, akwai motoci, akwai kekuna a daidaita sahu. Mu a Afirka alhamdulillahi waɗannan hanyoyi keke napep wato a daidaita sahu tana daga cikin manyan hanyoyin da ake bi wurin zirga-zirgan ababen hawa musamman a nan Najeriya. A Najeriya jihohin duka kasar nan babu inda ba a zirga-zirga da wannan yanayi na keke napep. Wani abu guda ɗaya shine diye da aka fito da abu na jama'a a sauƙa musu ko neman sauƙi to sai sun yi amfani da wannan damar wurin cutar da ƴan uwansu. Misali ita wannan harkar keke napep ana yawan samun yadda ake yi wa waɗansu fasinjoji kwace. A tare wani lokaci a tare fasinja a cikin keke napep ɗin a kwace mashi waya ko kuɗaɗe ko wani abu irin wannan. Wani lokaci abu hadasa wata rayuka. Irin wannan yana faruwa wurare da dama jefi-jefi wanda kuma abin takaici ne. Akwai tattaunawa da muka yi da wasu direbobi na keke napep ɗin da kuma wasu waɗanda wannan abu ya shafa. Za a biyo mu sana'a hankali
don ganin yadda wannan tattaunawa ta kasance tsakanin mu da su insha Allah. Yanzu zamu je mu samu mu tattauna da su ɗan direbobin keke din don aji yadda abun ya kasance yadda abun zai faru. Zaka ga number shi da bus stop din shi in bai da shi to kai taka tsantsare. Abin ya faru ne da daddare wajen isha'i haka. Ina dawowa to a daidaita sahun dama chata ne to ni kadai ne a ciki. To daidai wajen ya faru daidai wajen unguwan shanu ne. Akwai wani yutuwan tsakanin unguwan sarki da unguwan shanu ta wajen card gist din nan. To mun zo kasa in ka zo yutuwan dole za a dan yi slowing down a tsaya. Me keken ya dan rage gudu haka daidai wurin yuto na akwai bomb dama a wurin. To kafin ma in shiga keken na fef din akwai wata abokiyar sana'ata take ta kira na a waya. To ba al'ada na bane ina da yawan danna waya amma idan na shiga idan na hau keken na fef nakan bar wayan a cikin jaka. To sakamakon cewa na ga kiran yayi yawa sai na dauka ko wani abin emergency ne haka. Sai na dauko wayan na fito da wayan daga jaka. Na kara kenan haka a kunne na ban ma fara magana ba kawai sai na ji kamar a mafarki sai naji kawai ana jin wayan daidai lokacin kuma da ma keken yayi slow ya dan tsaya haka sai naji ana jin wayan sai naci abun kamar a mafarki naji shi sai naga kawai mutun yana ja ina ja yana ja in to sai naga kamar yana kokarin sa hannu a aljihu to kuma da ma na san an ce suna yawo da makamai to sai naji tsoro ne gudun kariya yi min wani illa kawai sai na saka wayan sai bayan na saki wayan ina lekawa haka sai na notice cewa ashe su biyu ne ma sai suka tsallaka titi da gudu suka shiga maskarot ni kuma dole dama mu yuton saboda akwai wasu a bayan mu suna jira mu juya su ma su juya so ba dama ba wurin tsayawa bane ba sai muka juya muna juya sai na cewa mai keken mu je mu ƙara juyowa mu shiga ta maskarot ko za mu ga inda suka yi muka ƙara zagayowa muka shiga maskarot muka duduba duk ba mu ga ko alaman su ba sai kawai muka wuce. To na farko dai shine guje mai yin dare sosai a waje saboda yawanci masu wannan halin masu kwacin wayan nan sun fi idan duhu yayi ganin cewa kafa ya dauke ido ya ragu so sun fi aiwatar da wannan sana'a ta su zance a lokacin da duhu yayi so sai mutun ya huce mai yin dare a waje na daya kenan sannan kuma na biyu musamman mu mata sun fi targetin din mu saboda sun san muna da rauni. In namiji ne dan uwansu wataƙila za su iya yin kokawa irin na namiji da namiji kafin ya giving up ko wani abin nan saboda zaka ga a cikin mutane goma an tara da aka kwace waya zaka samu shida ko bakwai akalla mata ne so kuma abin da suke yi yawanci idan za a hau keke napep din nan ya kamata a rika kula da cewa su waye a cikin keke napep din dan yawanci zaka ga da driver da passenger wani lokaci ashe bakin su daya ike a mace in kin shiga keke napep kin ga duka maza ne to shi ma wani abun yanzu ya zama wani abun da za a kauce muwa a guje mashi saboda sai an fara tafiya kawai sai su fito da makami ko wuka ko wani abu su ce ki bada wayanki kuma bayan da zaki dole ki bayar in kin tsaya kin yi musu su ji miki ciwo su yanke ki ko wanda zai zama ma sanadin mutuwan ki gabaki daya so shi ma yanzu hawa ke kina fef din sai mutun ya kula sosai sannan kuma ka kalla kaga su waye a cikin ki kina wani lokaci zaka ga idan mutun ba shi da gaskiya zaka dan ga wani alama na cewa wa'innan anya
ko jikinka ma zai dan baka da cewa kai wannan jikina yana bani kawai kada in hauke ken na fit din nan. So abu na gaba kuma shine kawai in kana da sanannen wanda yake daukan ka ake kina fit to zai fi maka alkhairi akan kawai kaje ka hawo wanda baka sani ba. A daina yawan ansa waya a cikin keke napep don wasu saka ga su ana tafiya suna daddanna waya ko ba ma ansawa a kunnan su ba suna daddanna waya a hannun su to shi ma irin wannan yana attracting din su sun ga babban waya kawai za su yi tunanin su kwace to jama'a kun daji yadda wayannan auba su kasancewa gashi kun ji daga bakin direbobin wannan keke sannan kun ji daga cikin wanda abin shafa saboda haka sai a kiyaye Allah ta'ala kuma ya kiyaye mu a kula sai mako na gaba kashe rahoton kenan ta kuna tare da Musa Muhammad dan Mahawayi to sannun ku da sauka Musa dan mutan Mahawayi da Zinatu yar mutanen Zuru a yanzu kuma zamu shiga shirin mu ne na Afrika a mako a da yawan lokaci kafafan yada labarai na yamma suna nuna Afrika ne da wani irin mummunan kallo inda ake ganin su a matsayin kasashe da suke fama da talauci da yunwa da kuma yaki-yaki to amma a wannan rahoto wanda Hannatu Yusuf Suleiman ta hada mana za ku ji wani abu sabanin haka ku biyo mu dan mu kalli wannan rahoto tare da ku kafafen yada labaran turai sun sanya jama'ar dake zaune a farfajiyar duniya aminta cewa Afirka wani sashe ne a duniya dake tattare da matsalolin da suka shafi talauci da yaki-yaki da cibaya a shekara ta 2023 da ta shige har ma a wannan shekaran da muke ciki akwai kasashen Afirka da dama da suka bunƙasa suka ci gaba kuma al'ummar suna farfadowa a wannan bidiyo din zamu kawo muku kasashen 10 da tattalin arzikin su ya bunƙasa da nasarorin da suka samu da kuma matakan da suka dauka wanda ya taimaka musu suka kai wannan matsayin saboda haka sai ku gyara zama inda zamu fara daga na 10 har zuwa ta 1 domin tabbatar da wannan bayanin namu cewa kasashen Afirka sun fara tsayawa da kafafun su kasa ta 10 Rwanda duk da kasancewar Rwanda cikin kasashen da aka taba yaki sai dai bayan yafewa juna da mayar da hankali wajen bunƙasa harkokin kimiyya da fasaha ta kasance ɗaya daga cikin kasashen da suke kan ganiyar su ta bunƙasa Kigali wanda shine babban birnin kasar ya zama birni mafi bunƙasa tare da janyo hankalin masu zuba jari bayan kasancewar sa tushen kimiyya da fasaha ƙasa ta 9 Tunisia ta kasance ɗaya daga cikin kasashen arewacin Afirka ta sami bunƙasa da ci gaba da kuma daidaituwar siyasa kuma wannan bunƙasa ta samu ne daga wuraren yawon bude idanu da take da su da kuma bunƙasa kamfanin sarrafa kayayyakin Tunis shine babban birnin kasar kuma ya kasance cibiyar kasuwanci ilimi da kimiyya da fasaha ƙasa ta 8 Ivory Coast ko Côte d'Ivoire ta yi shura wajen cinikayyar koko ta kama hanyar bunƙasa daga lokacin da aka kawo ƙarshen yakin basasar ƙasar a shekara ta 2011 ƙasar ta fara bunƙasa bayan aiwatar da sauye-sauye domin jawo hankalin masu zuba jari Abidjan shine babban birnin ƙasar ya kasance cibiyar hada-hadar kudin ƙasar da bunƙasar masana'antu ƙasa ta 7 Ethiopia ko kuma Habasha ta kasance ɗaya daga cikin kasashen Afirka da tattalin arzikin su ke bunƙasa cikin sauri gwamnatin ƙasar ta mayar da hankalinta wajen samar da abubuwan more rayuwa da samar da kamfanoni da kuma noma wanda ya taimaka ainun wajen bunƙasar ƙasar Addis Ababa shine babban birnin ƙasar ya kasance headquarter ƙungiyar kasashen Afirka ta AU kuma cibiyar diplomasiya da warware rigingimun kasashen Afirka. Ƙasa ta 6 Ghana ta kasance cikin kasashen da ake bada labarin yadda bunƙasar ta cikin hanzari ke bada mamaki. An samu daidaituwar harkokin siyasa. Ana samun arziki a ƙasar ne ta hanyar haƙar zinari da fitar da koko zuwa kasashen waje da kuma albarkar man fetur da ake samu a ƙasar. Accra, babban birnin ƙasar ya sami tagomashi kasancewarsa cibiyar kasuwanci da hada-hadar kuɗi. Ƙasa ta 5 Kenya wacce ke tsakanin kasashen gabashin Afirka. Ta kasance ƙasar da ke bunƙasa saboda kwanciyar hankalin siyasar da aka samu a ƙasar. Nairobi
shine babban birnin kasar kuma ya kasance cibiyar kasuwanci da tattalin arziki da kuma kimiya da fasaha. Harkokin yawon bude ido da noma su ne suka kasance jigon bunƙasar kasar cikin hanzari na ban mamaki. Ƙasa ta hudu, Morocco. Morocco ta bunƙasa har ta kasance wata ƙasa abin sha'awa tsakanin ƙasashe irinta. Ta sami wannan ɗaukakar ne saboda mayar da hankali tare da bunƙasa musamman sashen yawon bude idanu da sarrafa kayayyaki da kuma tabbatar da daidaituwar wutar lantarki. Haka kuma kasancewar ta kusurwar shiga kasashen Turai da samun daidaituwar siyasa ya bata damar bunƙasa cikin sauki wanda ya jawo masu zuba jari daga kasashen waje. Ƙasa ta uku, Nigeria. Nigeria ta kasance ƙasa mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka kuma tana bunƙasa ne saboda arzikin mai da iskan gas da noma da Allah ya albarkace ta da shi. Bugu da ƙari, ta sami bunƙasa ne saboda yanda harkokin sadarwa da bankuna ke tashi da aikin gona ke tashi. Birnin Lagos ya kasance cibiyar kasuwanci da bunƙasar tattalin arziki yayin da Abuja ta kasance cibiyar mulki. Ƙasa ta biyu, Egypt. Egypt ko Masar ta kasance a wani yanki da ke da matuƙar muhimmanci a duniya tare da yawan jama'arta, sai ta kasance jigo wajen raya ƙasashen Afirka. Ƙasar ta bunƙasa ne saboda mayar da hankali wajen harkokin sadarwa, gine-gine da kuma samar da lantarki. Bugu da ƙari, wurarenta da masu yawon buɗe idanu ke matuƙar son zuwa, kamar dalar Giza da ke gefen tekun Maliya, sun taimaka ainihin wajen bunƙasa arzikin ƙasar. Ƙasa ta ɗaya, Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu ta kasance jigo kuma ƙasar da ta fi kowace ƙasa bunƙasar tattalin arziki cikin saurin gaske. Haƙar ma'adanai da sarrafa kayayyakin na daga abin da ya sa ƙasar bunƙasa da ci gaba cikin sauri. Haka ma wuraren yawon buɗe idanu sun taimaka ainihin. Haka ma tsarin tattalin arzikinta da harkokin kuɗi da kuma ma'aikata sun taimaka sosai ga ci gaban ƙasar. Johannesburg shine birnin kasuwancin ƙasar kuma ya bada gudunmawa sosai wajen jawo hankalin masu zuba jari. Waɗannan ƙasashen goma mafiya yawan ƙarfin tattalin arziki sun nuna cewa nahiyar Afirka wajen da ke cike da mayamarmaki sosai ga rayuwar ɗan adam. Wannan ƙarfin gwiwa da aka samu daga waɗannan ƙasashen ya ƙarfafa su ma ƙasashen da ke ta faɗi tashi yunƙurawa wajen ganin cewa su ma sun bi sahun sauran ƙasashe. Haka ma wannan babban gudunmawa ce da Afirka ke badawa wajen ci gaba da bunƙasa a tsakanin ƙasashen duniya. To madalla Hannatu Shehu Suleiman, sanin da kokari. Daga wannan rahoton da muka gani za mu fahimci cewa lalle ƙasashen Afirka sabanin yanda kafafen yaɗa labaran ƙasashen yamma suke nuna su ne, musamman ma Najeriya wacce take a mataki na uku. To muna sa ran nan gaba kila a rahoto na gaba da za mu ƙara kawo muku akan ƙasashe masu tasowa ko masu bunƙasa a nahiyar Afirka, Najeriya ta kasance a mataki na farko. Yanzu kuma ni da ku masu kallonmu za mu je mu ɗan huta, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Muhammad Ahmad. Ku ziyarci tashar mu ta Almizan TV a YouTube. Ku yi subscribe tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin bidiyoyin mu da zaran an daura. Sai mun gan ku. To madalla, yanzu kuma bayan mun saurari duk abubuwan da suka kasance a baya, kai tsaye za mu huce ne a cikin shirin mu na malamai magada annabawa. Kamar yadda muka sani, malamai a kowace al'umma ginshiki ne daga cikin ginshiƙan ci gaban al'umma din. To a yau mun zakulo muku ɗaya daga cikin zakakuran malamanmu wanda zai mana bayani ko kuma ya bamu tarihinsa da kuma irin gwagwarmayar da ya sha ta neman ilimi. Sheikh Saluhu Muhammad Rabi'u ɗaya ne daga cikin fitattun malamai wanda yake amfanar da al'umma da iliminsa. A yanzu ma jagora ne ko shugaba daga cikin jagororin wata makaranta da aka buɗe a jihar Kano. A'udzubillahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. daga farko sunana Salihu, sunan mahaifina Muhammad Rabi'u, kuma an haife ni ne a nan Kano
tudun wada brigade kenan karkashin wato na sarawa shekara ta 1980 wanda ya daidai da 1400 chief miladiya kenan aya hijira kenan wancan 1980 a miladiya shi kuma 1400 a wato hijiriya kenan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam to anan kofar gidanmu haka akwai makarantar qur'ani wajen dan shekara hudu haka ko biyar haka na fara karatun alqur'ani a wannan lokaci har kuma na kai shekara bakwai wato shekaru na kenan sai zaman daidai lokacin an sana nan akwai primary tana nan anan tudun wadadin to daga baya kuma ya zama na cewa wani kanin babanmu ya zo ya tafi da ni makarantar qur'anin da yake ba tare da na gama ita primary din ba to nan dai kusan shekarun masu yawa kusan ce shekara 6 ya zama na cewa ina tare da shi ina karatun qur'ani a daidai wannan lokaci to daga baya kuma na dawo Kano wajen 1993 kenan ko da hudu to sai zaman can na cigaba da karatun qur'ani na nan wajen wani kanin babanmu shi ma nan Richard Lemo yake to bayan nan sai zaman cewa shekara ta 2000 ko kuma kafin lokacin bayan karatun qur'ani na sauka ma kuma na haddace abubuwa da daman gaske kusan ma dai da haddadin da na sauka to sai zaman a daidai lokacin shi wannan kanin baban namu da ya tafi da ni makaranta alqur'ani sai ce ya kamata in sa littattafai na karatun ilimi kenan irin suka wa'idi a lokacin ba dai ba kai shekarun taklifi ba daidai lokacin amma dai ana gaba da za a kai to duba da irin wannan yanayin sai ce in sa littattafai ba kai karatun qur'ani zan ringa yi ba sai zama cewa na sa kawaidi na fara yi har na gama shi na sa irin sahadari wanda ake ce ahlari shi ma na gama shi na sa iziya ita ma haka dai ne ta bin makarantun soro dai a wannan lokaci ne har na sirsala ma na yi nisa a daidai wannan lokacin bangaren fiqh kenan sai zama da cewa bangaren kuma hadisi shi ma akwai littafin kutarul hadis sai zama da cewa na fara da shi daga nan ne bulugul marami na fara karatu a Ligat na samu shekara 2 zan yi diploma na fara na yi semester ta farko ana gaba da za a shiga semester ta 2 sai zama da cewa na samu labari ana yin jarabawa wato waɗansu iraniya sun zo daga jami'atul mustafa suna ɗaukan ɗalibi ana jarabawa to sai zama da cewa ran lahadi ranar da za a rufe yin jarabawa tun ji jarabawa ina jin takai tun wajen laraba ake yi amma ni ban da labari sai daga baya na samu labari sai na je kamar da wasa da na je sai suke ce ai sun riga sun gama ba da form an ciccike kuma yawanci ma yau yanzu interview ake jaraba ma an riga an yi jaraba wannan lokaci sai zama da cewa an ce an ba mu dawa mai jarabawa muzumuwa mu zo mai jarabawa to dama da yamma ne ina koyarwa dama wani su makarantu kamar fodiya richard lemo daidai lokacin karfe 4 aka ce mu da mana jaraba 3 kamar da rabi sai na baro can ina da mashin na to nan madarsa nan bayan cifatu nan zaria road kenan yanzu aka mana jarabawa kamar wasa ya zama na cewa kuma a ranar da aka mana interview to bayan wasu yan kwanaki sai zama na cewa an kafa suna wanda suka ci wannan jarabawa to na dada koyarwa a nan fodiya da yamma ina zaune sai zama na cewa ɗaya daga cikin wanda suka jaraba shi amma bai samu sunan shi bai fito sai yake zo yake ce mu ai ya ga suna na daga cikin wanda aka kafe to anan dai unguwan namu ne nan Rijiyar Lemo bayan na dawo daga makarantar Qur'ani kenan na zama cewa na ci gaba da karatun Qur'ani na nan Rijiyar Lemo to anan Rijiyar Lemo ya zama cewa na haɗu da su wato masu irin ra'ayi na shi'anci musamman ƴan uwa ƴan harka daidai wannan lokaci to sai zama cewa akwai yarinta sai zama cewa tsari da yanda ake tafiyar da abubuwa lallai ya bani sha'awa kwarai da gaske to tun daga nan tun ma kafin abin ya zama cewa ilmance ne to kuma daga baya ya zama cewa muna neman karatu mu buga nan sai zama cewa kanmu yana ƙara wayewa a daidai wannan lokaci fahimtar tana ƙara yin zurfi
to wannan dai shine gaskiya akwai abubuwa da dama amma ɗaya daga ciki shine wato saukin kai na malaman mu na Hausa da suke da shi saukin kai wajen yin mu'amala wato har kullun wato shi malami baya nuna maka cewa zai mu'amala da kai mu'amala dalibi da malami mu'amala yake so yayi da kai mu'amala ta yan uwantaka ya nuna maka kai da shi babu bambanci kai har wani lokacin ma zaka yana girmama ka kai abin da ya kamata kai kama sa zaka shine yake maka wannan to lalle wannan abin ya dauki hankali na yanda suke mai da rayuwa ta zama cewa mai sauki rayuwa mai sauki zaka ga malamin addini ne amma yana kokari ga cewa yayi rayuwa mai sauki wannan gaskiya ina ga cin abin da ya ci hankali ya wato bangaren karatuka da nayi wato fannoni ne kala-kala a Hausa zaka cewa akwai fannin abin da ya shafi kaman masu karatun fiqh da usul fiqh irin wannan akwai masu abin da ya shafi kaman irin falsafa zaka akwai masu irin wannan akwai abin da ya shafi akwai ulumul qur'an da sauran su ni shi irin wannan kwasa-kwasa yawanci a lokacin da muka yi sai kana shekara ta uku kenan dukun za ka ɗauki wani ɓangare daga farko za ka yi karatu ne kamar abin da ake cewa general studies za ka yi to daga baya kuma bayan ka yi wannan general studies ɗin ka yi karanta waɗansu abubuwan masu yawan gaske to a daidai wannan lokaci kuma sai a zo muka jarabawa ce ka zaɓi wani ɓangare kake so ka yi to bangaren da ka zaba to su kuma za su maka jaraba wannan bangaren suka ce za ka iya yin wannan bangaren to a daidai wannan lokaci saboda wato alaka da muke da ita da Qur'ani so da muke da Qur'ani sai zama cewa to mu abinda muke gani ya fi mana shine mu dauki bangaren ulumul Qur'ani a daidai wannan lokaci ulumul Qur'ani ne da hadisi a bangaren abin da ya shafi wato mataki na farko kenan na'am anan dai kuka yi takassus ɗin ku anan ne yau na'am daga baya kuma sai zama cewa bayan ka gama wannan shi mataki ne sai zama na cewa daga wannan matakin kuma sai na dauki ulumul qur'ani da kuma tafsiri akwai ulumul qur'ani da hadisi to daga bayan na gama ulumul qur'ani da hadisi na dauki ulumul qur'ani kuma da tafsiri lalle akwai abubuwan karuwa sosai a cikin tarihin malaman nan namu tabbas ya kamata mu ci gaba da bibiyar su muna kawo muku cikakkun tarihi da irin gwagwarmaya da suka sha ta neman ilimi to da wannan bayani da Sheikh Salihu Muhammad ya mana za mu nade tabarmar shirin kafin zuwan mako na gaba a madadin duk waɗanda suka taimaka ganin wannan shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi musamman Dr. Nasiru Hashim da Dr. Yusuf Shamagana da Nazifi Suleiman da Zainab Muhammad tare da kuma abokin aiki na Musa Muhammad Awwal dan Mahawayi ni Aliyu Sale nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.